ceto da za a yi fito da 'yan wuta daga wuta, akwai ceto da za a yi na hana wasu 'yan wuta shiga wuta, akwai ceto da za a yi na shiga 'yan aljanna cikin aljanna, akwai ceto da za a yi na ɗaga darajan wasu a cikin aljanna, akwai ceto da za a yi a shafa'atul kubra wanda ba wanda zai iya zuwa gaban Allah ya yi sujjada. Allah ce irfa ra'asaka washfa tushaffa wasal tu'ta, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan ceto da sharadi uku, na farko ridahu an shafi, na biyu ridahu anil mashfu, na uku iznuhu ta'ala. Ba za a yi ceto ba sai da sharadi uku. Na farko sai Allah ya yarda ya bada izini, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai da izinin Allah. Sanar ridahu anil mashfu, wanda za a ceton sai Allah ya ce a cece shi sannan za a cece shi. Ridahu anil shafi, wanda zai yi ceton sai Allah ya bashi daman yayi. Kai da za ka yi ceton sai Allah ya baka izini. Kun ga annabi ai sai da ya je nemo izini, ko da ya je ba caya a bashi ceto ba, faduwa ya yi sujjada. Allah ya ce daga kanka tambayi in baka, washfa tushaffa, nemi ceto a baka. Kun ga ashe sai an nemi ceton a wajen Allah sai ya amince sannan za a yi. Haka wanda za a ceton ma Allah ne zai iyakance wa annabi waɗanda zai ceta, domin ya ce za a ban 70,000 na yi magiya a ƙara min 70,000 sau 70 sau 70,000 har su kai biliyan 4 da miliyan 900. Allah ya sa muna ciki. Shine Allah ya ce wala tanfa'uha shafa'atun, wanda ya mutu kafiri ceto ba zai amfane shi ba. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in wala hum yunsaruna, ba za a taimake su ba. To Allah ya sa mu cikin waɗanda za a taimaka, wanda za a ceta, wanda za su tsira ranar alkiyama. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kore ko muka yi tuntuɓan harshe